Lokacin sallah ya ko? Bari mu je mu sallah. Aha. Sannu ya jikin naki? Ke ce a wurinta? A ki je ki sami ni a ofis. To, gashi a je a saya mata maganin. In an ba ta sha tunda jikin nata yanzu yayi sauki. Sai mu sallame ta zuwa anjima insha Allah. To Allah ya ƙara kuma sauki a kula. A'a, yanzu za ta dawo. Saboda za ta dawo ne ma shi yasa ta ce min ba ta tafi da ni inda za ta je ba. Amma yanzu za ka ganta kar ka damu. Saurin me kake? To ni kama ina ta je ni? Za ka ganta ta dawo. Assalamu alaikum. Love. Ashe ka zo? Shi ne ko ki kira ni. Sorry. Wani irin kaya ne kika sa haka? Wace irin shiga ne wannan kika yi? Abin love. Normal kayan da na saba sawa ne mana. Kai fa kake cewa an dinga sa. Okay, na gane. Don wato daga waje nake ko? To shikenan ina kika je? Zagon ƙasa ne. Zagon ƙasa ne. Bata maka bayani ba ne? Ta gaya mu, amma ban gamsu ba gaskiya. Saboda iya ne yau kawai ta gaya mu. Amma dai tun safe nake jiran ki a gidan nan. Kuma kin san dole sai tare da ke zamu je. Na sani mana love, amma ka gane yanzu ai yamma ya riga yayi. Ka gani fa yamma yayi. Mu bari gobe sai mu fita da sassafe yanzu ma fa da kin na samu na dawo. Gobe sai mu fita da wuri, mu je mu dawo da wuri ko? Aikin ma goben za ki je ko? Tafiya ce wannan ta masoya. Ina ni ina bin ku. Idan kuka je kuka dawo sai na nima na zo ne insha Allah. Tunda yanzu dai ka ganta. To yanzu mu tashi mu raka sa ko? Wa. Aini tunda ta dawo nan zama da nan. Ai sai dai ke maraka ki. Au. Wannan duk san kai ne wato ni sai dai ma a raka ni. To ai shikenan. Bari tashi ne dauko gele na in kama. Wai na. Gida. To shikenan ki sauri ki zo da raka ki. Gaskiya fa abokina na daɗe ina mamakin halayya irin ta Sadiya. Yarinya yar kirke. Komai aka ɗauko da za a kashe kuɗi saboda wannan biki sai ta hana sannan ta kawo wani hanya mafi sauƙi da za a kashe kuɗin ba mai yawa ba sannan kuma a samu lada. Halimatu Sadiya kenan. Hajiya. Yarinyar kirki kenan. Halimatu Sadiya. Kaga ta sa an yi biki lafiya ba wanda ya sha wahala. Godiya muka zo yi fa. Kaga kuma mun bige da santin Sadiya. Allah sarki. Ta gwayen suna kenan. Halimatu Sadiya ba. Ina miƙa godiya da kuma ban gajiya na hidima da aka yi lokacin biki. Allah sarki ka samu damuwa lafiya. Ai wato yanda nake ji a gidan nan rashin Halimatu Sadiya sai nake ganin kamar duk gidan aka kwashe aka tafi da su. Ba ka da matsala tun daga shi kaninta da ganinsa dai na san ta karanta mai tarbiyya irin nata kuma na san a haka ya gino. Ai abin ba a cewa komai don ni wani lokacin ma in suna wani abin kawai kallon su nake yi shi sa kullum nake cikin godiyar ubangiji wa Ke dai Hajiya, yau kwana 3 ya kamata ki shirya mu je mu gano ta. Ba ki da matsala. In ba da matsala ne ma duk lokacin da kika shirya ki kira ni sai mu tafi kawai. Abokina, ka ga wani son kai? Mata ne ba. Aka ce muku mu ma ba ma son ganin ta ne? Hajiya, ai muna son ganin ta.
A'a, wannan kun ga lokacin da kuke naku sha'anin mu ma ba ma sa kanmu a ciki. Saboda haka wannan sha'ani namu ne kawai ku bar mu ma mu je mu ganta shikenan. Kidiba tun da suke magana ba abin da muka ce musu. Suna ta maganar Sade amma yanzu ki ji dan magana da muka yi. Wai suna son Sade su ne. Rabu da su. Ka san abin da za a yi? Jibi zan koma. Idan Allah ya sa na dawo kamar nan da wata daya mu ma sai mu shirya ta mu ziyarar ta musamman kuma ba za mu gayyace su ba. Gaskiya ne. Kan mu ga musu. Gaskiya ne. Yawwa. Allah ya kai mu wannan lokacin. Kin fito kenan? Sani. Yawwa. Amma dai kana addu'a a zuciyarka ko? Ai a kullum gode ma Allah nake Sadiya. Ina ga yau satin ki biyu a gidan nan. Amma ko harabar gidan nan ba na tunanin kin je. To ina zan je? Bayan duk wani abu da nake bukata ina da shi. Babu inda zan je. Haka ne. Amma ya za mu yi kenan gobe? Tare za mu je ko? Ina? Dama na san ba son zuwa kike ba. Amma ba komai. Ko ba komai ai nema ƙanina ne. Zan je in ɗauko su. Kake damu. Gaskiya ne. Amma to yanzu ya kamata ka zo mu tafi mu je mu kwanta saboda dare yayi. Ba komai ki je kawai ina nan zuwa. Gaskiya ba zai yiwu ba ka tashi kawai mu tafi mu je mu kwanta in na barka a nan sai ka kai kusan karfe 5 ma baka taho ba. Ba damuwa. Ki je kawai da hannun ki. Ni fa ba zai yiwu ba gaskiya. Ni ba zai yiwu ba. Ba damuwa ta mu je. Bari in saka ma a gaba. Ni mu je mu. Wallahi da gaske nake. Ka gane ai kana gama karatu kawai ya kamata mu ma aure. Kawo kake ba mana. Ai kai bako ne, mu je daga ciki. Bari dai wata tairam da wuyanka, da kanka za ka ce mana mu ma aure.
Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne. Ya za a yi ki amso masoyiyar ta mata. Malika ba za ta so ba. Saboda me? Tana da duk abin da nake bukata wajen ya mace ba. Ki ma kin sani. Haka ne. Amma ba ka da abin da Malika take so a jikin ɗan namiji ko ɗaya. Dube ni babban yi ba? Ba ni a gani na ba macen da za ta ganda ta ce ba ta so. Malika ta tsani ɗan mijin mai shaye-shaye. Kuma kai ka san babu kalan abin da ba ta sha. Kana nufin wannan kiban naka duk na lafiya ne? Shaye-shayen ma fa da nake yi da ne kuma yanzu ma ina kokarin daina. Da ma kana da wata ɗabi'a ko da guda ɗaya ce mai kyau. To da sai mu makale mata mu gwada mu gani ko za mu dace. To kuma ni menene ɗabi'una? Na ga ina yin sallah, ina yin sadaka, ina azumi, ina zakka, kuma ban da matsala da kowa, ni ba mai son hayaniya ba ne. Sai dai ka daina shan komai har na tsawon sati ɗaya. Daga nan sai in yi tunani in ga ko akwai abin da zan iya yi a kai. Tun da fa na dawo ke kanki shaida ce baki taɓa ganin na sha wani abu ba. Wannan kawai zai iya nuna miki cewa kin ga alamun na fara daina shaye-shaye. Shi kuma wannan zanen na jikin kafa. Shi ma mun yi magana da wasu anan Kaduna, akwai hanyar da za a iya bi a goge shi. Insha Allah zai fita. Ashe? To shi kenan. Zan gayyace ta wajen cin abinci. Ni ya so sai na gayyace ka kaina sai na faɗa mata. Na gode ƙanwata. Gaskiya kin burge ni sosai. Allah ya baki miji na garke ma mu sha biki. Ya zan yi ne na gane me mini ƙaunayya.